taimako dai ka zo nema. Ai yana taimako alhajin nan sosai. Malabi. Yau hoto kaga ga alhajin na fito je ka yi sauri. Lafiya da ya kai. Masha Allah. Wallahi wajen kwana uku ina zuwa ba na samu. To Na dan da duba gaskiya a nan da yankin namu ba mutumin da ya kamata na kawo kuka na sama da kai shine na zo kuma ba na samu kamar na isa. to me faru? Wallahi an dan samu karuwa ne a gidana. To shine ka san yanayi na mata. Dole dai in dai aka ce an dan samu haihuwan nan ya zama kamar farilla ne sai an dan zauna an dan gasa farci an dan tande. To ni kuma gaskiya ban da abin da zan yi shine nace bari na zo na same ka ka taimaka min domin kar a ji kunya. Saboda kai baka da hankali ko to shi hankali mana tun da ka aure ta ni ka zo guna neman wani taimakon za ka aure ta ba yi ba lokacin da ta ɗauki cikin har aka baka notice na tsawon wata 9 baka iya yi wa kanka komai ba shi ne sai yanzu ko za ka zo ka neman wani taimako a nan gudu kan da ba za a baka ba ko ba zan baka ba Alhaji ba wuri dakata dan na zo nema wajen ka za ka wulakanta ni ba maɗiyaci bane ubangiji Allah mai da ni matsayinka kai ma Allah mai da kai matsayina duk abin da kake nema a rayuwa ka zo zan baka kare ni kuma karka mahauka a'a kai ba komai kai ta rashin kunyar ka kai kuma da kake dariya wallahi uba ka zaka ci ni da kai wallahi uba ka zaka ci idan hakuri bai baka ba rashin hakuri ba zai baka ba ka duba to tun da tsiya za ku yi na san sai kun ci bakar wuya tabbas wai ko da tsiya na ji sun ce ko da tsiya za ku ci